Ya kai dan uwana, ya ke ƴar uwata, ki sani girman kai ko taurin kai ba alkhairi ne ba kuwa. Idan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa al'amarin shi, to abinda Allah ya tambaya gare ka shine kai imani. Idan ka yi imani, dan kanka ne. Idan kuma ka ki imani, to dan kanka ne kuwa. Ka bi Allah, baka bi Allah, babu abin da zaka bata ma Allah. Haka kuma babu abin da zaka ƙara Allah da shi. Silar wannan wata guntul kissa ta wasu matasa masu ganin ƙwam wanda sauranci sai sun shi magana mala'ika, domin an ce idan matacce ya mutu aka mai tambayoyi cikin kabari. Wannan bawan Allah ya ce shi bai yarda ba. Me yasa idan aka zo aka bude kabari ba a ganin ga mutum an tada shi ana mai tambayoyi? Me yasa an bude kabarin ba iske mutum gashi nan ana mai azaba? Amma wannan matasan suka ce a kyale mutanen nan masu cewa akwai azabar kabari. Ku sani ita azabar kabari tabbas akwai ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ta. Domin ita azabar kabari misali kamar kai da mutum, kai da abokinka ne kuna kwana kusan juna, shi yana kwance a mafarki ya gani gashi nan zaki ya koro shi yana son ya kama shi, yana kuwa ya fada a rami yana neman a bashi hannu. Amma kai da abokin shi gashi nan wuri guda kuke, shi yana nan kusan ka kwance yana kwana amma bai san abin da ke faruwa da kai bacin mafarkin ka ba. Kamar haka ne mu da abiskan ban kasa ba mu san abin da ke faruwa cikin hayatul barzakiya ba. Amma wannan bawan Allah bai yi imani da azaban kabari, ya ce yanzu shari'ata malamai domin suna ci akwai azabar kabari, amma shi zai nuna ma mu duniya cewa malamai ƙarya ne, babu azabar kabari. Lokacin da wani bawan Allah ya rasu, bawan Allah nan me yayi sai ta yi kokari ya samu irin wannan kaset. Akwai lokacin nan akwai wani dan radio da ake sayarwa ake cewa Walkman. To Walkman ɗin nan shi yasa kaset dan ya recording domin waye artistry in maganar mala'iku. Lokacin da an kai shi na zo a yi jana'iza wannan bawan Allah sai kokari ya gilisin wannan ɗin radiyon cikin likafani, domin wai bayan an sa mataccen dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akan zuwa ku tsaya ku roƙa ma dan uwanku, yanzu za a tada dan uwanku kuma ai mai tambayoyi ba. To sai ya zo shi ma sa wannan dan kaset din cikin likafani, in kuwa ba tare da kowa ya lura ba dan shi ɗaya sun yi sa shi. Kenan bayan an yi jana'iza lokacin da za a tsaya ayi mutum addu'a bayan an wace shi sai ya zo da bai citizen plan da ba ya zo ya bude kabari domin ya ɗebe wannan kasetin kwa. Abin da ya faru kenan, bawan Allah na aka zo aka jana'iza shi wanda ya rasu bayan cewa shi can ya gilisin wannan kaset cikin likafani kwa. An sa wannan bawan Allah cikin kabari an rufe mutane, an wace biskan bayan an yi addu'o'in da ake an wace. Ya biyo daga baya bayan cewa kowa ya wace ba kowa a makabartan, ya zo ya baita kabari. Wajen rashin imani inda ya kai mutum a ce maka akwai azaban kabari ka ce ƙarya ne, babu azaban kabari ba. Amma kai kuma zaka prove shi da duniya cewa abin da ake faɗi ƙarya ne. Inda akwai azaban kabari me yasa ba a ganin ta an buɗe kwa? Alhali Allah ka wani faɗi, Allah ya sa mana shamaki ne kwa. Haka ne wanda zai mutuwa shi dai sai ganin mala'iku, mu ba za mu gane su ba. Me yasa? Saboda akwai shamaki. Yanzu ka kwana muke farki muke yi bisa wannan bangasa, amma ran da zamu barin duniya ran nan Allah zai sa a ɗeke shamakin wannan duka ganin mu, muna ganin gaskiya yanzu ga ta nan gaskiya ne ta zo muna ganin ta mala'iku muna ganin su ba. Bawan Allah nan ya zo bude wannan kabari ɗeke wannan kaset ɗin ya tafi. In ya tafi ya zo ya tara mutane ya ce mutane ku zo yau za mu karyata malaman nan da ke ce akwai azabar kabari, ku zo mu sa muku recording ku ji. To ba an ce akwai maganar mala'iku ba, ku to ku saurari mu shi in gaskiya ne, in akwai maganar mala'iku cikin abin da suke faɗi ku zo. Mutane in ganin son kwamshi ma'ilmanta daga cikin su suna cewa wallahi ku yi hattara da azabar Allah, ku yi hattara da abin da zai faru. Yan ganin kwam suka ce sai mun shi, to bari mu zo mu shi maganar mala'iku. Bawan Allah na bayan an taru mutane an taru wuri guda, kawai bayan sun taru masu son saurara masu wayo daga cikinsu sun kan nisanci wurin kwa, saboda su sun yi imani sun san in Allah ya ce abu haka ne, in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abu haka ne kwa. Aka so suka danna wannan kasetin, suna danna wannan kasetin kun san me suka ji?
kawai suka ji wata tsuwa wanda cikin rayuwar duniya su ba su taɓa jin shi ba. Kawai sai suka ji sun ka fara ihu, ana jin suna ihu, suna kuwa, suna kara, suna kama kunnuwa, suna faɗa, suna son halaka, sun gaba ne man nabiyuka ma jinuka. Wai wannan da suka ce to sai sun yi recording su sha in gaskiya ne. Shi ne sa ɗan kasa ta ya zo ya samu mutane aka kewaye shi, yan ganin kwam su zo su ji maganar mala'ika za a iya ji. Sun ka kunna wannan kasetin ya juwa, amma da juwa mai suka shi wata tsuwa suka shi, wata kururuwa da ƙara suka shi, wanda hankalinsu da kunnuwansu ba iya rikewa ba. Suka faɗi suna iyo suna kuruwa cikin wannan, haka suka yi ta ibo suna kuruwa sai da suka halaka duka guda Allah ka karɓi kansu. Wa'annan mi za su ce ma Allah. Dan shi wannan idan izina da cewa sai ka ga kwam ko kuma ka ce kai ba kai imani da kwai biyu.